wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri daga nan YouTube channel na Mr. Abbas TV. Kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani, 'yan uwa wannan karon ma mun zo muku da wata kyauta ta musamman wanda duk wani musulmi ya kamata a ce yana da wannan application, ya kasance ya mallaki wannan application ɗin. Wannan application ɗin ba kowane application bane, face application ne wanda yana ɗauke da full Quran a ciki, wanda kuma sau da yawa wasu application ɗin zaka ga sai kana da data sannan zaka saurari Qur'ani a cikin application ɗin. Sannan akwai hadisai masu matuƙar muhimmanci, kamar hadisi na ɗaukar niyyar azumi, kamar hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana yayin shan ruwa, ma'ana yayin buɗe baki me ya kamata ka faɗa. Kamar kuma hadisai misali dai abubuwa dai wanda suka danganci watan azumi na Ramadan da kuma lokacin da ba ma azumin watan Ramadan ɗin ba, me ya kamata mu rinƙa yi a rayuwar mu na yau na kullum a cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan application ɗin zai rinƙa tunasar da kai duk lokacin sallah yayi. Wannan application ɗin uwa uba kuma yana ɗauke da wasu saƙo masu matuƙar muhimmanci wanda sai mun shiga daga ciki dai za ku ga me wannan application ɗin ya ƙunsa. Da Allah idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, na roƙe ka da Allah ka danna mana subscribe, ka danna like, sannan kuma kai sharing ɗin wannan bidiyon namu. Mun gode, mun gode, mun gode. Abu na farko da za ka yi shine za ka zo cikin Play Store ɗinka. Za ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar yadda kuka ga mun yi. Sai ka zo kai searching ɗin wannan application ɗin wanda ake cewa Azan. Haka za ka nemi application ɗin sai kai searching ɗinsa. Kai tsaye zai baka wannan fuskar, ita ce ainihin fuskar wannan application ɗin. Kuma kamar yadda kuke gani application ɗin kusan mutum 264 sun yi reviewing ɗinsa. Sannan bai da wani girma. Sannan kusan mutum miliyan 10 plus sun yi downloading ɗin wannan application ɗin. So application ne wanda ya yi popular sosai. Ƙasashe da dama na musulmai ana amfani da wannan application ɗin. Sai ka zo ka danna install kawai. Kamar yadda kuke gani yana yin downloading. Bai wuce 30 MB ba, 26, don haka ba zai wani ɗau dogon lokaci ba zai gama yin downloading. Za ka ɗan jira sa na 'yan sakwanni zai gama installing saboda ba shi da nauyi. Da zaran wannan application ɗin ya gama installing, kai tsaye kawai sai ka zo ka danna wannan harafin na open, ma'ana buɗewa. Kamar yadda kuke gani zai fara nuna muku wannan fuska. Abin da yake nufi a nan shine ka zaɓi location ɗinka, ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake, sai ka zo ka taɓa. To duka wannan abubuwa idan sun nuna kamar prayer alert, shine idan lokacin sallah yayi za su rinƙa baka alert. Du'a of the day, ma'ana in za ka saita wata addu'a wadda kana son duk kullum, kamar kana son ka saita addu'ar tashi daga bacci. Kaga duk safiya ya kamata a ce kana yin wannan addu'ar. To sai ka zo ita ma sai ka ba ta dama. Quran recitation reminder, kamar kullum kana son ka rinƙa karatun Alqur'ani a lokaci kaza, to shi ma sai ka ba shi permission. Event reminder, shi ma dai haka sai ka ba shi permission. Da ka yi wannan sai ka zo ka danna next. To abin da ake so a nan wajen ka yi, ku tsaya ku kula da kyau. Ku tsaya ku kula da kyau. Kada in ka ga wannan alamun na an yi cancel ɗinta ka bar ta a haka. To in lokacin sallar la'asar yayi ba za a sanar da kai ba. Amma in ka bar ta kamar na farkon, daidai kenan. Ita ma wannan ka mai da ita. Ita ma ta huɗun ka mai da ita. Ta biyar ɗin ma sai ka bar ta a haka. Sai ka zo ka danna done.
wannan shine farkon fuskan da zai fara nuna ma yayin da ka gama wa'ancan sece-secen settings ɗin gabaki ɗaya na farko. To abinda za ka fara fuskanta a nan wajen shine daidai can sama inda aka rubuta Makka ɗin nan, ka tabbatar ka canza shi zuwa Najeriya idan a Najeriya kake. Idan kuma kana a Saudiya ne sai ka bar shi a Saudiya. So yanzu nan sai ka zo kai typing ɗin Lagos Nigeria, saboda idan ka sa Nigeria kawai kai tsaye ba za su baka Nigeria ba, saboda ana amfani da Lagos Nigeria ne. Nan inda aka sa type city name ɗin nan, sai ka rubuta Lagos Nigeria. Ga nan ya bayyana na biyu, sai kai saving ɗinsa. To hakan ne zai sa a rinƙa amfani da lokacin Najeriya a cikin, ka rinƙa amfani da lokacin Najeriya a cikin wannan application ɗin. Da lokacin sallah a Najeriya yayi za su sanar da kai. Wannan duka settings ne wanda za ka bi su ɗaya bayan ɗaya kai. Akwai wa'anda kuma za ka bar su a lokacin da suke. Amma wannan prayer alert ɗin ka tabbatar ka bar shi a kunne. Ka tabbatar ka bar prayer alert ɗin nan a kunne. Sai ka koma cikin ainihin shi application ɗin. Nan application ɗin da kansa zai rinƙa tambayan ka shin ka yi sallan azahar, ka yi sallan asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar, shi zai rinƙa tambayan ka. Ko da ka manta ba ka yi sallah ba yana tambayan ka shin ka yi? To yanzu yana sanar da kai ƙarfe 4:05 lokaci ne na sallan la'asar. In ka yi sai ka zo ka taɓa wajen zero cycle ɗin nan, ka ga ya riga ya yi. To nan kuma before sleeping addu'o'i ne a nan wanda Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar. Ga su nan kana ganin su, kamar misali subhanallahi sau 33, alhamdulillahi sau 33, Allahu akbar shi ma sau 33. In kana son ka yaɗa wannan addu'an ma waninka, za ka zo ka taɓa share. Ka gani, ga nan za ka zaɓi kalar da kake so, musamman cikin watan azumi ɗin nan za ka ga mutane suna ta tura abubuwa da ya danganci addini saboda tunasar da 'yan uwa, saboda kuma ƙara kulawa da addu'o'i da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Ka ga Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambaya to his beloved daughter Fatima and advise her to recite it every day. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya wa Fatima ta rinƙa yin wannan kowane rana. Shine subhanallahi, alhamdulillahi, Allahu akbar. To in kana so ka tura ma wani sai ka canza kalar da ka ga dama, ga ta nan. To da ka taɓa share image ɗin nan, in ka taɓa share image ɗin nan, idan datan ka a buɗe take to za ta kai ka cikin application ɗin da kake son ka tura ma ko ma waye ne. Kamar misali in a WhatsApp ne ko a Facebook ko a wani waje ne, da ka taɓa share ɗin nan dai zai tambaye ka wa za ka tura ma. Abu na gaba da za mu yi shine sai ka zo nan, duka addu'o'i ne. Ga nan upcoming events, ma'ana first Ramadan, ana tunanin cewa nan da kwana biyu watan azumi zai iya kamawa, 2 days left, ma'ana nan da kwana biyu watan azumi zai iya kamawa. Lailatul Qadr kuma kwana 21 masu zuwa na gaba za ta iya samuwa. Ga nan sallar Idi kanta ma ga shi application ɗin yana gaya ma irin nan da kwana 31 first Shawwal za a iya yin sallar Idi, kamar yadda kuke gani. Application ɗin yana da matuƙar ƙawatarwa. Akwai abubuwa da dama wanda sai dai in kai ka shiga application ɗin in ka gani ka yi kawai. Ga abubuwa nan kamar yadda kuke gani, wanda za ka iya tuttura su musamman ma a WhatsApp. To abu dai mafi muhimmanci na gaba shine sai ka zo prayer time. Ka gani fijir mun yi sallan azahar, mun yi sallan asuba, la'asar ma mun yi kuma azahar. To sai ka zo ka sassaita shi dai. Ga nan Maghrib ba a yi ta ba amma tana loading. Sannan abu na gaba, akwai Alkur'ani a cikin shi wannan application ɗin, wanda daga Baƙara har zuwa Nasi za ka iya kunnawa kai ta saurara ba tare da
an ce ka buɗe data ba. Saɓanin wasu application ɗin irin wa'annan za ka ga sai ka buɗe data sannan zai aiki. Ga yi nan kamar yadda kuke gani, za ka iya karanta Alkur'ani ko kuma sauraron sa a cikin wannan application ɗin. Tun daga Fatiha kuma tun daga Baƙara izuwa Nas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Kamar yadda kuke gani, wannan za ka iya kunna Baƙara ka kai ta har Nas. To amma yanzu ba wannan ba ne zamu. Sannan akwai addu'o'i ga sunan. Addu'a bacci, addu'ar shiga bayi, addu'ar alwala, shiga masallaci, prayer, home, addu'ar shiga gida, sa kaya, tafiya da sauran abubuwa. Ga yi nan kamar misali mu taɓa addu'ar shiga masallaci. When going to the mosque, wace addu'a za ka yi lokacin da kake azumi kuma za ka shiga cikin masallaci? Ga yi nan sai ka ganta, Allahumma aj'al fi qalbi nuran, waj'al fi lisani nuran, waj'al fi sam'i nuran, waj'al fi basri nuran, waj'al khalqi nuran, wa amami nuran, waj'al min fawqi nuran. Ga yi nan dai zuwa har ƙarshe, Allahumma a'zil li nuran. Gabaki ɗaya. Ga wanda kuma ba zai iya karanta shi da Larabci ba, to zai iya ganin sa ga yi nan, Allahumma aj'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran. Ga kuma translating ɗinta nan a ƙarshe kuma an ce maka Abu Dawud ne ya rawaito wannan hadisin. To ka ga hadisai ne wanda kamar kana son ka tunasar da masoyiyarka me annabi ya ce yayin da za ta shiga masallaci, ko kuma a'a me annabi ya ce ko za ta yi tafiya zuwa wani waje da dai sauran abubuwa. Ala ayyu halin akwai abubuwa masu matuƙar amfanin da lokaci ba zai bari mu yi magana a kansu a wannan application ɗin ba. Amma dai kamar yadda kuka gani ma yanzu muna cikin yin lesson a kai. Lokacin sallar Maghrib ya gabato. Duk da muna mata su. Kamar yadda kuke gani, in kana son kuma ka tura wa mutum lokacin Maghrib ya yi, ga yi nan sai ka shiga shiya sai ka abun nan. Akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci a wannan application ɗin wadda lokaci ba zai bamu daman yin magana a kansu gaba ɗaya ba. Yin hakan zai sa bidiyon ya yi matuƙar tsayi. Sai dai mutum ya shiga cikin application ɗin zai gani. Sannan wannan application ɗin da kuke gani daidai yake da Islamic calendar, saboda in kun lura can sama ga yi nan 28 Sha'aban 1444. Ma'ana muna cikin watan Sha'aban yanzu 28 ɗinsa, shekara 1444 hijiran Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka da Allah idan wannan ne farkon zuwanka cikin wannan YouTube, kuma in kun ji daɗin wannan bidiyon da Allah ku danna mana like, saboda hakan ne zai bamu daman nan gaba mu samu ƙarfin gwiwan ci gaba da nuna muku wasu application. Allah ya haɗa mu a cikin ladar baki ɗaya. Assalamu alaikum.